Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. A yau mun shirya tsaf domin kawo muku wani sabon labarinmu mai taken Baƙar Izaya. Baƙar Izaya littafi ne da zai faɗakantar da ku, ya nishaɗantar da ku, kai har ma ya wa'azantar da masu saurare. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kar ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group ɗinku. My fans, comments ɗinku shine ƙwarin gwiwarmu. Mu je zuwa. Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar Izaya, babi na farko. Kasancewar wata ya nausa domin ko watan Jumada Ula ya kai kwanaki 25, wanda yake daidai da watan Nuwamba shekarar miladiyya. Misalin karfe 2:30 dare ya tsala. Duhu ya mamaye ko'ina, baka jin sauti ko motsin komai, sai kukan ƙananan ƙwari, da sautin busassun ganyen bishiyu, da iska ke kaɗawa lokaci zuwa lokaci. A daidai wannan lokacin da kusan galibi mutane ke kwasar bacci, ni kuma har a lokacin idona tamkar an soya. Babu alamar bacci a tare da idanuwan nan nata. Sakamakon bushewar zuciya da raɗaɗi da take ji, sai yau ta tabbatar da cewa natsuwar zuciya da kwanciyar hankali da ƙarancin tunani suke haɗuwa su haifar da daddaɗin bacci mai cike da annashuwa. A hankali ta tashi daga kan katifar da take kwanci. Na nufi tagar ɗakin ta buɗe ta, wani sanyi ya daki fuskarta. Ta kalli ƙaton tsakar gidan da baka iya gane komai a cikinsa saboda duhu. Ta daga kanta ta kalli taurari yadda suke yi wa sararin samaniya ado. Ƙudura da iko na Ubangiji na riƙe da su a sama. Ta yi ajiyar zuciya tare da kamanta rayuwarta da wannan bakin daren mai cike da duhu da ban tsoro. A lokacin da karin maganar Bahaushe ya yi amsa amo a tsakanin kabilar ta Hausawa, na cewa daudar gora ciki ka shata sai dai kash. Zamani ya zo mana da ci gaba ta hanyar nuna mana muhimmancin lafiyarmu. Duk da ci gaban da ake samu, hakan bai hana a tauye ta ba, a shayar da ita daudar gora ta ƙarfin tsiya ba. Wanda hakan yake Izaya ne, domin kuwa ya zame mata tamkar guba, domin ya zama silar sanya mata ciwon da take fama da shi, ta rasa maganinsa, wanda tun yana ɓoye sai da ya fito ya yi tsiron da mutane suka yi mata tambari da shi. Haka zalika azancin Hausawa na ciwon ƴa mace ne, ya sami gindin zama a da yawa daga bakunan mata. Sai dai ita nata ganin ciwon ƴa mace nata ne ita kaɗai. Wataƙila ko a cikin tata rayuwar ne Allah bai sa ta yi katari da waɗanda ciwon ƴa macen yake zama nasu ba. Duk iya ƙoƙarin da ta yi wurin haɗiye yawun bakinta ta kasa, saboda bushewar da bakinta ya yi. Wani irin zafi zuciyarta ke yi mata wanda ya haddasa numfashinta fita cikin huci. A hankali ta furta me ya rage. Tunda duniya cike take da rikici da tarin ƙalubale, kowa kansa kawai ya sani. Kuma kuɗinka shine mutuncinka, tabbas tura ta kai bango. Na ɗaura aniyar fito na fito da duk waɗanda suka cutar da ni. Tunda babu sani babu sabo, dole in fasa ƙwan da warinsa ka iya sanadiyyar tarwatsewar zumunci idan ya so na gani. Ko su ma suna iya jure ɗaɗɗake daudar gorar a cikinsu. Kamar yadda suka yi mini, daga nan na ƙara gaba, na ba su wuri tare da gwagwarmayar nema wa kaina mafitar rayuwa. La'asar Sakaliya wata matashiyar mace ce da ba za ta gaza shekaru 18 a duniya ba. Tana zaune a ƙaton tsakar gida tana ta ƙoƙarin tsince waken da za ta daka, ta zuba a cikin miyar yauƙin da take yi. Cinyarta wata yarinya ce 'yar kimanin shekaru 3.5 a duniya a kwance. Ta saka babban ɗan yatsanta a baki tana sha, hannunta ɗaya kuma tana wasa da cibiyarta. Idan ka kalli yarinyar sau ɗaya sai ka sake kallonta, tare da son sanin daga wace ƙabilar wannan yarinyar take. Baka ce sosai mai ƙiba, tana da ɗan goshi, sai dai yalwataccen gashin girarta ya rage fitowar goshin nata. Tana da manyan idanuwa farare, sai dai ƙwayar idonta brown ce maimakon baka. Bakinta ɗan cikul, sai dai labbanta jawur, tamkar an saka mata jan baki. Babban abin da zai baka mamaki bai wuce yadda take da dogon gashi ba, baki wulik mai tsayin gaske. Ba cukuɗaɗɗe irin na baƙaƙen fata ba, tamkar gashin Larabawa. Kalba aka yi mata guda biyu amma ta sako har cikinta. Hancinta ba shi da wani tsawon kirki saboda kumatu ya shanye su. Wai Mariya, ba za ki ajiye wannan gunsume mai yarinya ki mai da hankali ki kammala aikin nan ba? Kawai kin ɗauki ƴakin narka a cinya. Ya ba kaɗan ba, ko nauyi ba kya ji? Na ga dai ba nono za ki bata ba.
Mariya aran ta ce banda abin iya ta yaya Saniya za ta gaza da ƙawanta. A zahiri kuwa cewa ta yanzu zan kammala iya. To ki ajiye ta shiga cikin yara ta yi wasa mana. Wannan uwar matan ta zauna a cinya, ki ma ki haihu ki yi mata ƙani kin naɗe kin ƙi haihuwa. Ki yi ƙoƙari dai ki haifo wani. Ko Allah ya sa a samu mai ɗan dama-dama. Wannan munin ce ya yi yawa. Ko da yake can dangin ta kwaso wannan baƙin da muni. Bari ai haka kuke baƙi kamar zunubin mutanen farko. Mariya ta sunkuyar da kai ta yi shiru tana jin zafin maganganun nan, amma ba yadda ta iya. Haka ta ƙaƙalo murmushin dole ta ce Hajiya iya kenan. Jikan nan taki mamaki za ta baki idan ta tashi kawo miki sirki mai maiko za ta kawo, wanda zai kai ki maka. Iya ta furzar da goron bakinta ta ce da wannan bakin da munin? Maza na rububin faran mace wa zai kwashi kayan muni. Ai ko wannan idan nata ya isa na ta auruwa. Ido abin tsoro kamar ragowar maita, sai ido firi-firi kamar bururrun gawayi. Sake kwanciya yarinyar ta a jikin uwarta tare da kawar da kanta gefe. Mariya ta shafa kanta ta ce, Ummi na ki tashin haɗa abinci. Kar ya yanke su dawo ban gama girki ba. Ki tashi ki je ki yi wasa da su Auwalu. Noke ka faɗa yarinyar ta tana tura ɗan mitsitsin bakinta. Ta sake gyara zama ta mayar da hannunta baki. Sallamar da aka yi ne ya sanya saɗa baki wurin amsawa. Sai dai ba ƙaramar razana ta yi ba da jin muryar mai sallamar. Don sai da ta yi wani zillo ta tashi zaune. Wani ɗan matashin saurayi ne hannunsa riƙe da wata 'yar jaka. Iya ta ce, Idris ka dawo? An gama abincin ne? Ina fa tana nan tana laƙai-laƙai. Tana fama da wannan jiggegiyar yarinya. Ita ba nono za ta sha ba sai iskanci da taɓara don sangarta. Ya kalli yarinya ya ce, Ummi zo mu je na sai miki biskit, ki bari an ta gama mana girki. Makale hannunta sai tana zazzaro 'yan idanuwanta. Da tsoro ya bayyana ƙarara a cikinsu. Ummi na don Allah ki biya Idris in kammala aikin nan. Hawaye ne ya cika mata ido tana kwantar da kanta a jikin mahaifiyarta. Ya mika hannu zai ɗauke ta fashe da kuka mai kama da na shagwaba amma a zahiri na tsoro ne. Kai dalla kyale mata ‘yarta don ta samu ma za a ɗauke ta. Jiskancin da take ita shagwabar ma ba kyau take yi mata ba. A ba kyan gani kamar turutsu. Ta karfin tsiya ya saka hannu ya ɗauke ta tana ta kuka. Mariya kuwa cikin kara da kawaici ta tashi tana cewa rigimammiya san ba kya girma. Ya fita da ita a kafaɗarsa bai tsaya a ko'ina ba sai wani sashi na gidan. A ƙofar wani ɗaki da ba kowa a sashin, yanayin wurin zai nuna maka wurin ɗakin 'yan maza ne. Ya buɗe ɗakin ya shiga da ita yana zuwa ya dungurar da ita a tsakar ɗakin. Rufe min baki ko na shaƙe ki mutu. Cikin shashsheka take ƙoƙarin danne kukan nata. Gaba ɗaya ta burkice cikin matsanancin tashin hankali. Ya bankaɗa gefen wata katifa ya ɗauko almakashi ya durkusa a gaban ta ya ce, Kin gaya wa mamanki ko? Ta girgiza masa kai hawaye na zuba daga idonta. Ga ƙoƙarin haɗiye kuka da take yi tamkar za ta shiɗe. Kin faɗa ko biki faɗa ba? Ta sake girgiza masa kai cikin razani. Duk ranar da kika faɗa sai na gutsutsura naman ki da almakashin nan. Na zuba a leda na kai wa karen namadi. Ya cinye ki. Kuma sai na sa ki a murhun da babarki take girki. Aikin taɓa ƙonewa kin san zafin wuta. Bata iya cewa komai ba sai binsa da ido hawaye na zuba daga idonta. Ya yi jiya almakashin ya janyo ta ya fara ƙoƙarin cire ‘yar doguwar rigar jikinta. Sake fashewa ta yi da kuka har da ɗan ƙara sauti aiko ya zare mata ido. Ya shake ta ya ɗauko almakashin ya saita tsinin a makoshinta. Jikinta na rawa ta yi gum da bakinta. Kamar yadda ya saba ɗauko ta ya yi mata, haka yau ma ya yi mata. Sai da ya gama abin da Allah ya nufe shi da yi sannan ya ƙyale ta. Sai dai bai taɓa gangancin ƙetara ta ba. Ya ci gaba da yi mata kashedi tare da firgita ta akan idan ta faɗa sai ya saka ta a murhu ya babbake ta. Ya bar ta a nan zaune kinsa sannan ya zo ya ja hannunta da ƙarfi sai da ta ji zafi. Amma ba damar ta yi kuka tana tsoron kar ya babbaka ta a wuta ko ya yanka ta da almakashi. A wulakance ya tafi da ita kanti ya saya mata biskit ɗin Naira 20 da alewan Naira 5. Ya sake fisgo hannunta ya nufo gidan da ita sai tankaɗa ta yake yana masifar ta yi sauri. Ba za ki yi sauri ba sai wani jakob kike? Kamar tsohuwar talotalo. Tafiyarsa da tata ba ɗaya ba musamman ita ke da jiki. Haka ya ja ta sai dab da za su shiga gidan ya sake jaddada mata kar ta gaya wa kowa abin da yi mata. Ya saba ta a kafaɗarsa ya shiga da ita gidan. Anti Mariya ga rigimammiyar ‘yarki nan uwar kuka, ta karɓe mini biskit amma har muka dawo kuka take. Saboda shegiyar ɗiwa. O ummi Allah ya shirya min ke an girma amma ke ba kya girma. Kamar ba ‘yan mata ba. Gaba ɗaya ummi hankalinta baya jikinta a tsorace take sosai da sosai.
Sai dai kasancewar ita kanta Mariya yarinya ce, shekarunta 18. A zatenta kawai rigima ce, kasancewar Ummi yarinya ce mai azabar kiwa da miskilanci. A nan tsakar gida ta yasar da biskit ɗin ta je ta rirrige mahaifiyarta. Ana daf da sallan magariba mahaifin Ummi ya dawo ya ɗauke ta yana juyi da ita a tsakar gida yana faɗin. Ummi, waye ya taɓa mini ya ɗaya tilo? Naga kamar kin sha kuka. Ko dai kin dake ta ne? Yayi maganar yana kallon Mariya. A'a wallahi kiwa ce kawai, ba za ta yi wasa a cikin yara ba, ta makalkale ni. Dan Idris ya ɗauke ta take kuka. Ki daina kiwon nan dan Allah, na zo miki da alewa daga kasuwa da yalo, ai kina ci ko? Bud iya ta fito daga ɗakinta. Balarabe, wannan yar kasan kuta kake shilla sama sai kirjinka yayi ciwo tukunna ko? Ya murmushi ya ce, iya guda nawa ummin take. Ajiye ta dan Allah. Duk haka kuke sangarta ta, da ita ta bara tana iskanci. Ya sai ka ce ta ba. Cikin jin nauyin mahaifiyarsa ya ijiye Ummi yana murmushin yaƙi. Ina alewa da yalan da na ji ka ce ka zo da su. Ba ni nan a raba sauran yaran gidan, ai ba ita kaɗai ce ya ba. Dan Idris yanzu ya fito da ita ya kaso mata uban kuɗi. Amma kai sai ka zo da abu ka hana sauran yaran saboda ka haifi gwal. A'a inna, ina sayo da su suma. Gani na yi ita ce ƙarama kuma yau kasuwar sai godiyar Allah. Tunda ba ranar kasuwa ba ce, ɗan kaɗan ne na zo da su ba yawa. Ya yi maganar yana nuna mata 'yan ledar hannunsa. Ta ƙaraso ta fuske ledar to tunda ba ciniki. Sai 'yar taka ta haƙura. Kai dai Balarabe kamar a kanka aka yi wahayin talauci. Kana kallon yadda 'yan uwanka suke ƙoƙari kowa da abin arzikinsa. Kai kuwa ba ka ijiye komai ba sai son mace da wannan mummunar yarinya. Daɗi aure, ba za ka zage ka nemi arziki ba. Shiru yana sun koyar da kansa don ba shi da abin cewa. Mariya kuwa ta mayar da hankali wurin kwashe tuwo roba-roba. Malam Hashimu Dodo shi ne mijin Iya. Gidansu babban gida ne da aka yi ittifakin babu gidan da ya kai su yawa. Da ya aure jiya nasa ɓangaren a cikin gidansu. Kasancewar gidan babba ne sosai, don kusan duk garin babu mai girman gidan. Kowa ya san su saboda galibi 'yan gidan manoma ne. Sai masu taɓa kasuwanci suna da rufin asiri daidai gwargwado. A hankali wasu su dinga samun rufin asiri suna watsewa daga gidan. Malam Hashimu yana sake shigar da wasu sassan nasa sashen. Daga baya ya auri Iya bayan matarsa ta ladan noma wato Salamatu. Malam Hashimu mutum ne mai hidimta wa iyali. A lokacin boko bata yawaita ba, sai karatun allo, don haka da shi da 'yan uwansa suna da ilimin tsoro. Bayan wani lokaci Salamatu ta bai yaranta 4, 2 mata 2 maza. Iya ta ci gaba da riƙonsu da nata 'ya'yan. Sai dai Iya mace ce mai shegen son abin duniya, tamkar ta yi ƙwaci, ga ta da iya fuska biyu. A waje da nuna ta Allah ce, amma na cikin gidan su suka san gashin da suke sha. Ba 'ya'yan da aka bar mata ba, har facalolinta da suke cikin gida Iya na azabtar da su. Gwargwadon abin hannunka da abin da kake bata, gwargwadon mutuncin ka'idanta. Aka aurar da 'ya'yan Salamatu mata, ɗayan kuma Yahaya ya ce shi karatun boko yake so. Iya ta yi ta sukar abin, amma Malam Hashimu da suke kira da baba ya ba shi goyon baya. Kaninsa kuma Ilyas yana zaune a nan ƙauye, amma yana taɓa kasuwanci. Nan da nan ya fara tara kuɗi ya yofe ya aurensa, shi ma ya tare a cikin gidan. Yaron Iya su 5, 2 mata Shafa da Zaliha, 3 maza. Sagir, Saminu, sai Bashir wato Balarabe. Duk wanda yake da kuɗi shine nata. Hatta a jikokinta bambanci take nuna wa Murara. Sagir ne babba, shine baban Idris da kuma Hashim. Suna ce masa Magaji, saboda sunan malam ne da shi. Akwai tarin 'ya'ya da jikoki a gidan bayan rasuwar Iya. Ita ke tafiyar da gidan. Saboda azabar faɗinta da Iya masifa, hatta 'yan uwan malam tsoronta suke ji. Abin da ta dama shi ake sha. Saboda Balarabe ba shi da kuɗi wato baban Ummi. Duk gidan shi ne samunsa ba mai yawa ba. Dan da ko yake yi a kasuwa da 'yan buge-buge, da haka yake samun nasa. Galibi sai damina idan ya yi noma. Hakan ya sanya duk wata ɗawainiyar gidan ta wahala Iya ta sa matarsa Mariya ce ke yi. Wadda asalinta 'yar Maiduguri ce, Balarabiya ce, sun zo garin biki suka haɗu. Har Allah ya sa suka yi aure. Tunda Mariya ta yi haihuwa ɗaya ta haifi yarinyarta, aka saka mata sunan mahaifiyarta, wanda ya daidai da sunan uwar gidan malam, wato Salma, bata sake haihuwa ba. Tsawon shekaru 3 kenan Iya ta ɗora wa yarinyar nan Ummi ƙahon zuƙa, da ba a da cin mutunci. Wai ta haifi wata halitta daban da babu irinta a danginsu. Ba ita ba, har yaran gidan da sauran mutanen gidan na yawan kushe halittar Ummi tare da tsokanarta. Gashi a yi ta tanka ta saboda baƙinta da kuma ƙibarta.
ga kuma kalar idonta. Sai dai kuma mutane na mamakin irin gashin kanta. Dan idan Mariya na gyara mata kai gashin yake rufe mata fuska tamkar na Larabawa. Allah ya albarkaci gidan Malam Hashimu da yawan yara maza a jikokinsa da 'ya'yansa. Mata san ba su da yawa, kuma da sun sasa ake aurar da su. Da haka kusan Ummi ta kaɗai ce yarinya mace karama a cikinsu. Sai dai hakan ya zame mata babbar barazana ga rayuwarta. Yawan kyara da hantara haɗi da kushe halittar Ummi ya sanya ta zama yarinya mara karsashi ko a cikin sa'anninta. Don wasu rike irari suke komai ya ci. Saboda launin ƙwayar idonta da ta sha bamban da sauran mutane. Wasu lokutan Mariya duk sha'anin da za a yi na taron mutane takan iya haƙura da zuwa saboda Ummi ba ta son mutane. Abubuwa da wasu daga samarin gidan suke yi mata ne ya sanya take tsorata da lamarin mutane. Ta fara ganin tamkar ita ta duniyar daban take. Dan ba Idris ne kawai yake amfani da ita wurin biyan buƙatarsa ba. Mariya ba ta taɓa fuskanta ba wasu lokutan har tsoron nuna wa Ummi kulawa take yi a gaban iya. Saboda yanzu za ta hau masifa da fada. Wai tana nuna ‘yar fara soyayya saboda ba ta da kunya. Ko yaya Ummi ta ɗan sake a cikin yara sai su fara cin zalunta, ko su dinga jan dogon gashinta, ko jan kumatanta da suke tamkar donut ya jest, ko yi mata dariya da ihun bakar tukunya mai kyalli. Takurar yara ya takure ta a gida. Shi ma fitowa tsakar gida idan ba tare da mamanta ba ta fitowa saboda hantara da kyarar da iya take yi mata. Haka rayuwar gidansu Ummi ta ci gaba da garawa. Iya kullum tana cikin haba-haba da 'ya'ya da jikokinta masu kawo mata abin duniya. Yayin da ta tattara cin kashinta akan Balarabe da iyalansa tamkar ba ita ta haife shi ba. Ummi ta ɗan ƙara tasawa kusan kullum sai ta tambayi babanta yaushe za a kai ta makaranta. Ganin ta ɗan tasa kuma idan tana tare da mahaifinta ko mahaifiyarta, takan yi hira da su. Sai dai da ta yi yunƙurin gaya musu abin da su Idris ke yi mata sai ta kasa ta tsorata. Idan ta tuna suna cewa za su yanka ta, babanta yana ba ta lokacin sa yayi wasanni da ita. Har da ya tsira a tsakar gida da iya ta gan shi kuwa ranar ya shiga uku da masifa da gori. Kasancewar garin sun ɗan samu ci gaba da wayewa, yanzu ana yin karatu sosai akwai makarantu. Ya sanya Balarabe ya kai Ummi makarantar gwamnati. Aka saka ta a ECC. Ta dinga murna ganin an saka mata sabon yunifom, fari da kore ga jakarta baba na gode. An siya mata sabbin littafai. Sai washe fararen hakoranta take cike da yaranta. Tun 11:30 Mariya ta ce iya za ta je ɗaukar Ummi a makaranta. Iya da ce Mariya wai me yasa baki da ta ido ne? Ni zan karasa girkin kenan ki bari ta biyo yara. Ko idan sa Awwal sun dawo su ɗauko ta. Ni kai ta makarantar ma Allah ya sa ba asarar kuɗi bane. Kar a je yadda fuskar ta take haka kwakwalwarta take aibi babu. Wani abu mai ɗaci Mariya ta haɗiye ta ci gaba da kaiwa tana komowa. Ta faki idan iya ta ɗau mayafi ta fice ɗauko Ummi. Duk da babu tazara sosai, amma yarinya ce karma bata san hanya ba. Sai dai da ta je ɗauko ta, bata ganta tana wannan murna kamar lokacin da za a kai ta makarantar ba. Ta yi zaton kawai ta gaji ne don da yawa yara na ɗokin makaranta. Sai an kai su kuma su ga ba abin da suke so. Sai su ce ba sa so daga baya. Mariya tana cire mata yunifom ta ce mama na me aka koya miki a makarantar yau? Cike da yarinta ta ce lemo aka zana mana. Ta yi murmushi ta ce sai kuma me? Ba na son makarantar ba zan sake zuwa ba. Subhanallah Ummi na me yasa ta yi maganar cikin kulawa? Yara suna ce mini baka. Yara suna ce mini baka wai. Mariya ta yi ajiyar zuciya ta ce karki kula su yarinyar keki. Ki dinga mayar da hankali akan abin da malama take koya muku. Ni ba na son ana cewa baka. Za su zaina Ummi yarinta ce take damun su. Ummi ta ce to, hargowar iya ta jiwa a tsakar gida sai ka ce mai kamar a duniya babu wanda ya taɓa haihuwa sai ki. Ai ba abin zaba wannan kalar idon yar naki. Na fara zargin akwai masu lashe-lashe a danginku. Don bakar masifa sai da kika tafi yawon ɗauko ta, shafaffiya da mai. Mariya ta yi shiru bata ce komai ba. Sa'adatu matar Sagir da ta yi sallama a sashin ta tarar da iya tana ta zuba tijara ta ce, iya ke da wa kuma a wannan tsakar rana. Wace ce idan ba Mariya ba? Duniya kamar babu wani mai ɗa sai ita. In dai akan wannan mummunan yarinya ce ba ta ji ba ta gani. Iya kenan mutum da ɗansa ai sai Allah. Sauran kunu na zo idan akwai in ba yaro ya fara yi mini kukan yunwa. Shiga ciki ki duba ni fita zan yi. Ta yi magana tana saba mayafinta a kafaɗa ta fice. Sai da iya ta fita sannan ta lallaba ta fito yi wa Ummi wanka. Maman Ummi ashe Ummi kuma an shiga makaranta.
Mariya ta ce wallahi ko ummi an shiga ECC. Masha Allah, Ubangiji Allah ya jagora ya sa an shiga a sa'a. Mariya ta amsa da amin. Ummi ta ɗan samu sassauci daga laliban da samarin gidan suke yi mata saboda shigar ta makarantar boko. To mai saurari za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.